Wato kuka ci kuɗa abuwa ne wanda ba da zigewa demokradiya musulunci ne na'am to yana cikin rukunin demokradiya zanga zanga na cikin rukunin demokradiya rukuni yana cikin musulunci ana da rukunai guda biyar to faɗa ra'ayin menene yancin faɗa ra'ayin kanka da yin zanga zanga to sune manyan manyan rukunin demokradiya so idan ka zo kuma ka mai hukuncin musulunci shin me kai dan shi ba musulunci bane yo kamar amma jona karatu so masu yi ba su sai musulunci suke yi ba so tunda har ma da suka ce yana halarta ya demokradiya akan me larura to kaga rukunin demokradiya ba sai yaso akan me kenan akan larura kenan kana fata wannan karatu ba zai yi ka ce man shin naman kaza halal ne bisa larura amma shan roman shi haram ne ba kuna fahimta wannan ka san Najeriya mana da matsala ne ka san malaman masara da matsala eh suna halatta abin da suka so a lokacin da suka so sahara da abin da suka so a lokacin da suka so inda wancan gwamnatin ce karba jan ce zanga zanga haram ne wancan gwamnatin karba jan faɗi haka amma ba faɗi ba kada a zagi gwamnati amma ba faɗi da ba tauce haram bane ba da can to sai yanzu aka karanto ayoyin kada zagi gwamnati shi ko kuma ku tunani ne so ku gane yadda karatu yake na'am wahayin cewa zagi gwamnati haram ne yanzu zai sauka eh da ba sa akwai shi ko to me yasa da can ba ya fadi da shi ba so yana cikin matsalar Najeriya kusan zuciya na ba mu ci wannan abin da zanga zanga kan haifar a Najeriya bai da kyau ba zanga zanga ba abin da yake haifar da ƴan iska zo da gari banza sai su shiga su sa yi kone kone kuma ba dan Allah ba dan su yi sata su kona kashi daya bisa goma su kwashe kashi tara to wannan shi zai sa a ce a guji menene zanga zanga amma wai kada'an dan ai zanga zanga da baka da kace haramun bane ba baka da wannan dalilin musulunci dan ita mutum da ba bin ya datar da musulunci kuma zanga zanga rukunin ta ne sai dai ka nuna mutum illa da aibin abin da zai iya biyo baya amma da za zanga zanga lafiya lau irin yadda ake kasashen turai ba duka ba zagi ko musulunci ba zai haramta wannan ba amma jira da dai kwali yake yi eh ba mu yadda ƙara kudin fetur ba eh ba mu yadda ba Allah ya sa su kwa sai ku ba gida ba zagin kowa ba dukan kowa ba taba kowa me wasan lafiya da kano lafiya to da za a yi haka ba wani haramci a musulunci to amma ba za a yi haka ba Najeriya da an fara zo da girman za su shigo wani ba su ce Allahu akbar a kashe arna kusan labai kusan labai zai ce a kashe arna to wanda kashi zana a nuna mata da cato abinda zai biyu baya bai da bai cika fa'ida ba kuma kamar Najeriya shugaban ce na Najeriya ma in kun dawo su da zanga duk zai su kashe ku ba bari da su za su iya kashe ku don su ci gaba da mulkinsu amma kasar turai aka yi zanga-zanga ba sai ka shugaban sama ya sauka ba doka ne kuma kan biredi masu zanga-zanga kuma sai shugaban kasa ya sauka gwamna ya ritaya da waye amma nan ba zanga-zanga za ku yi ba ko gari kuka tada ba wanda ko kwashe kwashe sa da zai sauka ba to ka sake kake bai da wani fa'ida din yadda ake tsammani kenan Allah ka sa mu da shi ke sa ga kungiyar lebu da ake zanci da su yi yadda aiki wahala ce za a kara shiga don magana wannan rabar da yin subsidy din nan a su za su iya yi kuma da tasiri ai ba mu iya sarrafa gwamnati a duniya ba Najeriya ba kuma kungiyar kwanagu domin ai yajin aikin kwana guda kare gwamnati yake yi ai hasara ake yi na biliyoyin kuɗi an fahimci wannan kuma duk duniya hankalinta sai dawo kan menene kan gwamnatin kasar ai da ko juyin juya hali da aka yi a irin su Rasha da waye da waye aka fa gwamnatocin communist ai ƴan kwadago ne suka yi da wanda aka yi France da sauransu duk ƴan kwadago ne
So in da su labor din za su zama to za su peace be lillahi da gaske ne dan al'umma dan kada kai duk wanda ba zai wani abu dan kada karkun fetsarin nan ai halalle yayi shi ma da ba wanda zai yi bai saba shari'a ba domin karkun fetsarin nan kashi al'umma ne da ma mun riga mun suma wannan shi ne gaske lamari yo ana sayan buhun masara 24,000 jama'a ina lafiya cin kaka in kai kana gari kana da abun saye mutum zan baya da abun saye me kai zan bada za faɗa nan gaba bala'i ne zafa za shiga ciki wa in ka sai abu yau ƙarya kake gobe ka ko baka sai shakaran gobe din nan bai yiwa za samu baya ƙaru to wannan ba bala'i bane ba baka dai ka tashi ka tafiya kilomita 100 ka lika kwace bai yiwa hankalinka a tashe ko da rana ne balle da dare to ba shin tashi hankali yake ba to ga sunan bila adadin so in kun ya kwada kwada ce to kana kara wannan wani bala'i ko dan sharrin fetur a Najeriya shine ya kara fetur naira 5 to komai sai ya karu domin komai ya rata tun akan transport amma cin karatu komai sai ya karu kaga an kara wa barin da baki kuma alhali mai gida kaga lokacin cewa yi da ake sai da fetur ma naira 60 an cuci dan Najeriya kowa san ba wannan kuma har yi shiga kai zaga da shi ma abu jannan ya fadi ya fito kowa ga ayyuka zaga da shi to yanzu kuma kaga ya kai doki kuma kuma kusuri ana ne ma mai da shi kuma ka duba wato matsalar da suke samu wato makaryata ne lokacin da su samu mai a lita naira 80 da nasu samu ita ne ko 95 ne da suka tashi karawa su suka ce ai za a cire tallafi ne ya ka cire tallafi ya koma 140 in jama suke hakuri ma nan ga masu yanar kiran kamar ka shafi fitar kasa ma da haka ɗibgaggun malamai su ma suka daga shiga rediyo ai wannan abu ai akwai hangen nesa ciki ai sauki zai zo to sauki bai zo ba sai kuma zaka ce a yanzu za a cire sallaba to da owa aka cire fitar ne kuma 140 kaga mai yaudara ne malamin ƙaryata wannan shine abin da ke da bahaushe mutum ya gangada haƙorinka 32 ya mai da ka sakare yaro sakare an ce za a ce da sulubi ya sa kuma 140 in ba dan malar su ɗore wannan gwamnatin gindi ba wallah ba gwamnatin da ta isa Najeriya ta wannan ƙara a zo da lafiya a lokacin na nan aka ƙara aka zanga zanga a ko ne na kuma bai kai ba ai aka zanga zanga amma da yake ta wannan ɗan lele ce malar su ɗore mata gindi sai aka ƙara wajen naira 50 amma ɗan farko ba suka ce za su zanga zanga ce duk wanda ya saba Allah duk wanda ya bayan su ma makiyin addinin Allah ne sai suka zama su amma shi wannan to yanzu ga yana za a maida 350 kuma da yake abin yaudara ne ya sace za a dinga zama ku 5,500 a wata to ni ba san abin da ni ba san 5,500 nan amma mai sai ne da yake mana me 5,500 to me zai yi man a wata ko mutum ka zama kuwa za a bashi in ma ka buga mutum miliyan 40 za su ba suka ce za su ba in za ka karshe abin yaudawa ne kuma ƙarya ne in ka lissafa mutum miliyan 40 nan da za a ba 5,500 to kuɗin da za a ba mutane ya fi kuɗin da ake ƙara wa fetur na matsayin subsidy ku gane karatun nan da an maida kuwa su bicen ne an ce ai gwamnati na asarar kuɗi ne shi yasa za a je tallafin to 5,500 da za a baku yanzu ya fi tallafin da za a janye kuma to haka ne to a bar tallafin mana mutum ne ke sai maka da naira 10 misali amma can sai ce to yanzu zai dawo ya dinga baka naira 30 don wannan naira 10 ya yi yawa to yanzu ya kara kashi bala'i kuma kara kashi bala'i kuma kuma ƙarya ne ƙarya suke mai yaudara ne duk wanda ya amince da su Allah ji ganshi da rahama abu ɗaya za su gaya maka yadda su ce Allah ɗaya ne da yake dama babban ka gama wannan. Amma sana karatu? Allah ka shirya da mushi na addini.